Sannu zan iya taimaka maka. I got it today. New flash on this bra. Na tabbata baka taɓa ganin wani abu makamancin shi ba. Zan kasance. Shin za ka kalla akan? Menene wannan kaka? Oh, Whitley, zo duba wannan abun wasa. Ba abun wasa ba ne. Wane ne wannan filla? Yana sayar da hasken wuta. Menene? Flashlight! Suna da kyau sosai, nawa ne biyu? Babu wani wagon da gaske kuma duk motoci ne, ga wata nan kuma yayi kuma da arbi. Yaro za su saki jiki da zarar sun ganka. Me kuke nufi da break fita? Kamar mamaki da tsoro da kaduwa. Kuma kun sani freaking auto. Me ya saka? Saboda ka doki kwado ne. Zaka iya yin magana, wannan ba komai bane. Rike bakinka. To, yaya game da gen part? Anan yi wannan. Me kake yi? Amince da ni akan wannan, kar da ka yi kyalli, kar a saka. Zeltini Uristatin. Me yasa za su tunanin haka? Saboda akwai mutum-mutumai naka da babi akwai ina. Oh, look at those. Suna rayuwa sosai, dole ne mu tsaya mu dauki hoto. Mun riga mun ɗauki hotuna. 1 point daban-daban fuel bunions. Wasu nawa kike bukata? Baba ka taho. Setin suna rayuwa sosai. Dole ne ya zama wani sanannen. A ɗauki hoto zuma. Rige shi, duka shi, yi murmushi. Everyone settle down. Your mother's trying to take a picture. Put a smile in your face. Hold it. Okay. All right, everyone, back in the RV. We're on a schedule here. I'll race you, Dad. Will you beat it, you mutt? Iya, okay. Murna ko biyu kuna ganin wulakanci ne yana daban dariya. Na yi fure babu wanda ke amfani da mutum-mutumin ku a matsayin gidan tafiya. Kakanni na kenan daga can. Wannan shine nisan da zamu je. Ya kamata ka faɗa ma kakanninka game da wa'incan mazajen surukai ne. Zan nagode da dawowa da ni da kuka yi. Oh, ba za mu iya tsayawa na ɗan lokaci ba? Ka ɗan duba. A dawo fetin me yasa ko da yaushe kake zama irin wayannan killjoys? Akwai Oh, me nayi? Ba ka ba ne, yaro. Me yake damunka yanzu? Baya na baya, baya. Wannan ya yi zafi. Za ku iya zuwa Brian ku huta idan kuna so. Prophet! Ha! Menene? Ban nauke wannan gasa da 'yan shekaru ba fuil. Na mata yadda nau'in yake. Ba za ku iya bari tsohon abokinku babu ya huta na kwana ɗaya kawai ba? Kwana ɗaya. Gobe za mu koma gida. Babu jayayya ko ƙorafi daga gare ni. Ba wanda zai ganka idan ka tsaya cikin Brank. Ba zan faɗa ma kakanni na ba. Ka zo kan fuil tsohon aboki, tsohon fayil don Allah. Sorry, in talk me long grappa. Me kake nufi? Akwai dai na ga wa'annan mutumin mai ban mamaki a shagon. Daga nan sai wannan mutumin ya bi ni cikin daji ya sanya ni. Wuri da bike da kuma. Haka ne wannan sauti kamar fon. Amma za ka iya shi yanzu. Janna ma na barci. Now you can. Better get some rest. Gobe babbar rana ce kun sani. Bari mu gani me muka samu anan. Shi da kuma. Ƙafa 6.5 Travis. Zan yi mawarkin. Bulu Ribbons a daren yau. Da fatan kuna mutane kuna jin yunwa, na kai su mame a kicin.
Tell this I still can. Believe you din. Bari in shiga gari tare da kai. Kuma ba zan iya yarda cewa ka dawo nan cikin lokaci ba. Don taimaka ma grandpa motsa kabeji a cikin rami. Kun san nawa kayan lambin ke da nauyi? Wini kawai kwantar da hankali. Na ki. Wannan kake ji kamar fam biliyan 5.5 miliyan 5. Ba zan iya gasgata abin da rashin kula mai ban mamaki ba. Break kake. Paul, wannan kanwata ce Whitney. He's extremely big. Ya zama kamar gato. Kuna kama da gato. Kuna kama da gato. Dakata, wannan shine Phil Bonion. Oh, ya, shi kuma wannan babe. Jin daɗi na. Zai iya yin magana? Yana yin magana ne? Magana? Blusa. Na gane, rike wannan tunanin. Ban san irin barkwaci da kake kokarin yi a kaina ba, amma ba abin dariya ba ne. Wannan mutumin dole ne kai tsawon kafa 15, kuma dabbobi ba sa iya yin magana. Wait, shi ke Phil Bonion da kuma babe da sa. Magana blusa. Suna da dogayen tatsuniyoyi tribes. Really tally in this case. Ma'ana?